Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa muna muku barka da wannan lokaci. Muna muku barka da safiya da fatan kowane cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muke lafiya, to Allah ya isa haka amin. ‘Yan uwa kun ji mu kwana biyu shiru ko? To da ke yanayin ayyuka ne da suka yi yawa, ya sa kuka ji mu shiru kwana biyu. Amma in Allah ya so ya yarda, ya Allah wannan sirri ne mujarrabin kuma mai ƙarfin gaske. Wannan sirri, yanda ake yin wannan sirri, wato gaskiya ‘yan uwa a daure a jarraba wannan sirri. Kuma mun san ana fama da hakan ɗin kuma ana samu. Hakan ɗin tana yawan faruwa tunda sabida ana kiran mu akan hakan ɗin kuma ana yin ayyuka akan hakan ɗin. Shi ne muka ce ba mu sake muku shi. Wanda ya ga zai iya yi, shi ya iya yi a kai. Wanda kuma ya ga ba zai iya yi ba, to in sha Allahu za a iya yi mar da yardar Allah kuma za a samu nasara in Allah ya so ya yarda. To shi wannan aiki dai gaskiya akan wato ma'ana, shi wannan aiki yadda ake yin sa wato akan aure ne gaskiya. Wato ma'ana aure ko ka ga kana zuwa wajen mai ɗakin ka, sai ka je kwanciya ta aure ka ga gabanka baya tashi. To wannan sha'anin na iska ne da sauransu gaskiya. Ko kuma ita ka ga kwata-kwata ba ta sha'awar ka ko kuma kai ma wani lokacin ba ka sha'awarta. Sai ka ga gaba ɗaya sha'awa ta ɗauke muku tsakanin kai da ita. Ko kuma kai kake da matsala ko kuma ita ce take da matsalar nan. To in sha Allahu shi ne muka kawo muku wannan sirri mai albarka kuma mai ƙarfin gaske wallahi. In aka yi wannan sirri wallahi wannan matsala ta kau ko ita ce ko kai ne, in Allah ya so ya yarda ka rasa abin da yake daɗi. To gaskiya akwai matsalar iska a tattare da ita ko kai ɗin. In dai wannan matsalar ne ta wajen saduwa da iyali, to in Allah ya so ya yarda wannan matsalar ta kau in sha Allahu. In dai aka yi wannan sirri mai albarka, in dai aka yi kwana uku ana wannan sirrin, to in Allah ya so ya yarda sai ka kira mu a waya ka ba mu lamari in Allah ya so ya yarda. Wannan sirri dai ana samun wato bunu, wato wata ciyawa ce ana ce mata bunu. Ƙila waɗansu za su san ta, waɗansu kuma ba lalle su san ta ba. To ana samun shi wannan bunu. In aka daka shi sai ya zama kaman gari haka. Wato in ya zama kaman gari, in aka daka shi ya zama kaman gari, yauwa to sai a samu nono na jar akuya. Nono na jar akuya. Wato da shi ake haɗawa. Sai a samu kuma tuwon buski, ma'ana tuwon buski ko ɗan kaɗan ne. Ma'ana in aka samu tuwon buski ko ɗan kaɗan ne, yauwa to sai mutum sai ya zo kwanciya. In aka murmutsa tuwon buskin ko da ɗan kaɗan ne, tuwon buskin aka murmutsa shi, yauwa to sai a samu. In aka samu wannan tuwon buskin in aka murmutsa a ciki, to sai a sha in za a kwanta. Wato shi wannan ɗan gaya-gayan nan da za a bari a cikin kwano, shi ne wanda za a ɗan shashshafa haka. Wato ma'ana wato akan gabansa zai shashshafa. In kuma mace ce za ta shashshafa haka. Wannan shauran gayan tuwon buskin kenan. A yi kwana uku don Allah ana wannan agani. Wallahi ko kun kai shekara nawa ba kwa saduwa da matarka, ko kuma ko kin kai shekara nawa ba kya saduwa da mijinki, wallahi tallahi mun ba ku kwana 5 in Allah ya so ya yarda. In dai matsala ta wannan ce wallahi tallahi ta warke da yardar Allah in Allah ya so ya yarda. Ai wannan a jarraba a gani. Wannan aiki an yi shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Wallahi in dai mutum aka yi wannan aiki, to wallahi ya dawo. Na rantse da Allah. Wannan aiki mujarrabun ne wannan aiki. In dai an yi shi akan daidai in sha Allahu. Wannan mujarrabun ne, ba ma kokwantonsa wannan a kai. In dai wannan matsala ce, to ta kau da yardar Allah in sha Allahu. Shi ne muka ce ba mu kawo ‘yan uwa, kuma ‘yan uwa kun ji mu gaba ɗaya kwana biyu shiru. Mun kai kusan sati haka ko ma fi haka ba mu sake muku sirri ba. To gaskiya yanayin ayyuka ne da suka yi yawa. An ɗan samu yanayin ayyuka ne. Shi isa kuka ji mu shiru gaskiya ba ma
ba mu kawo muku shauran wa'ansu abu ko kuma mu ce ba mu sake muku sirri ba. To, sai dai fa a hankali dole sabida yanayi na aiki. Amma in Allah ya so ya yarda, yanzu mun dawo kan aiki. In Allah ya so ya yarda, za mu sake muku sirri akai akai da yardar Allah. Ko da a rana ɗaya ne, za na sake muku kaman sau ɗaya. Kullum ace a sake kaman sau ɗaya sirrika haka. Kuma za mu sake muku sirrika da na su mallaka, da na su karya asiri, da na shauransu dai duk dai ga su nan dai babu wanda ba za mu sake muku ba da yardar Allah. Sabida haka 'yan uwa a yi ta haƙuri, kuma kamar yadda muka gaya muku ne, duk abin da muka sake muku ko kuma duk abin da muka sake muku ne da Allah ana jarabawa ana gani, sabida shi ne ƙa'idar abun. In ba a jarabawa ana gani ina ta ina za a san abu yana yi ko ba ya yi ko ba haka ba. Shi ya sa muke ta gaya muku a ko da yaushe. Mu dai fatan mu dai, fatan alkhairi muke ta muku da shaura. 'Yan uwa ba mu bar ku haka. Allah ya sa mu dace, ku huta lafiya. Muna muku barka da safiya.